Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan baiwa masu abin mamaki, barkamu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Duk wani wanda ya san yana mining ɗin simple to wannan bidiyon nashi ne. Kuma ina kira ga 'yan uwa da a yi ƙoƙari quarter 4 ɗin nan simple za su yi listening ɗin wannan token ɗin. Ko kuma yanzu muna ƙarshen quarter 3 na wannan shekara da muke ciki ta 2024. Wannan coins ɗin za a samu alheri da shi sosai fiye da yadda kuke tunani, saboda mining ne na exchanger. Akwai kuɗi a hannunsu kuma sun daɗe suna existing. Na haka coins irin waɗannan wanda za a ce sun zo na musamman ne, suna matuƙar ba da alheri. In ko ma ba su ba da alheri ba a tashin farko, to fa bayan wani lokaci za su ba da kuɗin da ba a taɓa tunani ba. Kuma ka bibi tarihi, akwai makamantan waɗannan abubuwa da suka faru da yawa. Yauwa abin da zan nuna mana shine a yau yadda za ka yi transfer ɗin coins ɗinka zuwa cikin simple. Da yawan ku ba ku sani ba, amma yaya ƙa'idar take? Akwai ƙa'idoji da tsare-tsare da suka fitar domin zama cancantar wanda zai iya withdraw ɗin coins ɗinsa zuwa cikin simple exchanger. Me ya kamata ka yi? Sai ka zo nan a cikin waɗannan akwatuna da suke a ƙasa a jere haka. Za ka zo ka taɓa shi haka. Bayan ya buɗe, ga bayanai da suka yi daga sama. Withdrawal to simple. Suka ce store your simple coins securely in the simple app. To withdraw simple coin to the mobile app, ensure you are registered with some emails. Daga nan ƙasa kuma suka ƙara bayani, suka ce no, not it's not, and simple listing simple coin cannot be pledged after withdrawal. Wannan ba san fassara muku ba, dan baiwa ne. To wace ƙa'ida za mu duba a ciki? Shine bari mu shiga cikin pack ɗin nan. Ina ganin a cikin nan ƙa'idojinsa suke. Ina gani? To gashi nan a cikin ƙa'idojin nasu akwai why is simple withdrawal available only those with more than 3 referrals. Wannan shine ba mafi muhimmanci. Wannan na farkon, aƙalla sai kana da referral mutum 3 za ka iya withdraw. A yi ƙoƙari a cika mutum 3 nan. Sannan na biyu suka ce if I can withdraw coins from simple coin, will they be lost? Shi ma wannan bayani ne da suke akan cewa wance tambayoyi dai da mutane za su cewa yanzu in mutum ya yi withdraw ɗin a simple ɗin shi zuwa cikin exchanger nasu ya tura shi can, zai rasa coins ɗinsa ne? Shi ma nan sun yi bayani dangane da wannan, ba wata matsala ba ce. Yauwa, sai na uku shine why can I only 10% of the coin balance to be withdrawn? Shi ma nan tambayoyi ne, me yasa 10% ne kawai a cikin abin da kake da shi zaka iya withdraw a rana zuwa can? Ma'ana ba za su baka damar tura wannan coins ɗin cikin exchanger ɗin ba lokaci guda. Dole a rana za su baka 10%, a haka za ka ta tura shi har ka gama tura shi gabaki ɗaya. Sai na ƙarshe suka ce can I return coins from the simple apps to simple account out to simple coin? Shi ma wannan bayani ne suka yi dangane da za ka iya returning ɗin coins ɗin daga simple application, ma'ana exchanger ɗinsu zuwa simple coin, ma'ana kamar nan gunda muke mining kenan. Shi ma nan bayani ne wanda suka yi akan cewa a'a. To yanzu da muka ga ƙa'idar mu cewa sai kana da referral mutum 3. A je a nemo referral mutum 3 nan 'yan baiwa, kuma a mai da hankali akan simple ɗin nan. Wallahi za a samu kuɗi fiye da yadda aka samu a Notcoin da Dox akan simple ɗin nan. Ina ji a jikina wannan haka, saboda duk mining ɗin da suke da kuɗi suna yin abin arziki. Exchanger ko suna da kuɗi. Yauwa, ba wai suna neman liquidity a jikinmu bane. Aka san mining ɗin da za su zo yanzu a jikinku suke neman liquidity. Me ya kamata mu yi? Sai mu tafi wajen withdraw, sai mu yi back. Za mu ƙara komawa wajen kai. To sai ka zo ka taɓa continue ɗin nan a ƙasa, gashi nan continue. Za ka zo ka taɓa continue ka je zuwa ɗan baiwa attajirin gobe da yarda Allah.
su gama maka dariya, wata rana ka zo ka sai gidajensu, in ya so masu ka aure matayensu da 'ya'yansu. Dan baiwa mai abin mamaki. To zan zo in withdraw ɗin, nan shine wajen withdraw ɗin kamar yadda kuke gani. Nan ne za ka sa adadin abin da kuke da shi. Yauwa. To me ya kamata na yi? Bari in withdraw ɗin 500,000. Sai ka zo daga ƙasa ga madannin withdraw nan, sai ka taɓa shi. Ga madannin withdraw an gani, sai ka taɓa shi. Gashi nan suka ce maka you have, suka ce success, suka ce you have successfully withdrawn your 500 simple to your simple app. Go to the simple app and credit the fund to your balance. Na haka yanzu za mu taɓa got it ɗin nan, saboda a yanzu duka mun yi a transfer ɗin, amma ba zai zama credit a account ɗin ba sai mun tafi. Sai ka zo ka taɓa got it ɗin nan, je zai nuna maka haka. Sai ka zo ka taɓa simple ɗinka, sai ka tafi zuwa ya buɗe maka. Gashi nan zai buɗe mana. Za su buƙaci ka sa fingerprint naka ko passport naka da ka buɗe simple. Bari sa fingerprint na. To masha Allah, zai nuno maka bu kamar haka. Me ya kamata ka zo ka yi anan? Simple a takaice, kamar dai da suka yi bayani daga sama. Collection simple coin. You have been sent 5,000 simple from the simple coin bot. Tap to collect. Kawai sai ka zo ka taɓa collect ɗin nan. Simple. Gashi nan. Collect ɗin nan. Ana gani? Sai ka zo ka taɓa shi haka. To gashi instantly gashi nan. Ya riga da ya yi appearing a cikin application ɗina. Wannan shine roadmap nasu da kuke gani. Wannan shine roadmap nasu da kuke gani. Ana gani? Gashi nan. Me ya rage musu yanzu a cikin roadmap nasu? Gashi nan duk wanda kuka ga an yi tick ɗin nan to an gama da shi. Duka yanzu abu uku ya rage. Token simple. Schedule ɗin shi zai kama quarter 3 to quarter 4. Kun ga yanzu muna quarter 4 ɗin. Wannan ma mun gama da shi. Ina ganin wannan wata na karewa gun zai zama hot. Sai na ukun da ya rage shine partner engagement. Za su zo su sanar da mu nan gaba waɗanda suka yi partnership da su. Na ƙarshe shine listening schedule for quarter 4 2024. Kun ga October za mu shiga quarter 4. Ɗan uwa ku mai da hankali a kan seku. Da duk wani mining da kuka ji mun yi magana a kai, wallahi za a samu alheri fiye da yadda kuke tsammani ko kuke tunani. Irin waɗannan mining ɗin, waɗanda suke da exchanges ko waɗanda suka zo da blockchain nasu, ba a wasa da su. Wallahi irin su ne waɗannan. Nan da shekara 5-10 kana rike da su, wallahi ba wani ɗan iska da isa ya kalli tsabar idan ka, wallahi ce zai rana kawai don saboda kai talaka ne. Understand? Allah ya samu dace. Za mu ba ku tarihin abubuwa da yawa da ya faru a kasuwar nan, musamman ga sababbin 'yan baiwa waɗanda ba su san abubuwa da ya faru ba, saboda ku san me kuke tunkara a gobe a cikin wannan tafiyar. Wannan tafiyar dai ba wai ta zo ne nan dan shikenan kawai a daina ta ba kawai. Wannan tafiya ce ta zo sai mahadi ya bayyana. Shi ne ce muku kenan daga nan har a tashi duniya kenan. Wannan shine a takaice. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara. A je a yi kokari a samu referral ɗin nan guda 3 ne. Ko na bogi ne kai, ko na bogi ne nan kai, da wata matsala ba ce. In kai sai ka yi clear data ɗinka, ka yi clear kace ɗin nan da sauransu dai. Kun gane don mun nuna muku